ana kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. Ina takaddun da suke gurinka. Ina takaddun da suke gurinka. Ina takaddun da ka zo da su. Sa hannu a wannan kai replace din su cikin na computer. Zan maka da yake so. Ga kake. Zan maka da yake so. Sorry. Waya toilet. Kai da waye? Kam da yake su. Ya haƙuri. To. Wannan ina ka ajiye shara kuma bayan an saba ajiye ta a nan wajen. Sorry. Okay. Okay. Ɗauce kanki fita. Dawo. Zo nan. Kai ba za ne. Asiya.
Sadiya, lafiya ne haka? Kizo, lafiya? Lafiya? Kizo ka. Ya kai. A duniya. Sanin kawai ya rage kai sai mu tura su kotu. Wani laifi kasa ake tuhumar shi da shi? Fashi da makami sa. What? Fashi da makami? Yes sir. Ina binciken da kai na baya da ka tabbatar min da cewa wannan bawan Allah ba hannunsa a cikin wannan fashi da makami. Sa me laifi ne shi sa? Wannan wani irin rayuwa ne, wani irin rashin lissafi da hankali ne. Wannan irin rashin adalcin yasa ake mana kudin goro ake daukan mu gabaki ɗaya ba mu da mutunci ba mu da hankali. Ka sani duk abin da ka dauka ka rubuta wa alkali da shi zai yi adalci wurin yin hukuncin sa a kotu. Ka sani da wannan aikin kuma zaka nemi wutar ka kuma da ita zaka nemi aljannar ka. Adalcin da kai kuma shine zai bi ka ranar gobe kiyama. Shi ma kuma adalcin da ka mishi shine zai samu sassauci a kotu akan laifin da ya aikata. Ba na so in sake jin irin wannan kesin. Ka tabbata ka gyara wannan abin. This is my order. Is that clear? Yes sir. Get out. Mara ina zuwa. Na zo wajen client ɗina ne. Waye? Waye? A kan me ina buga kofa ba za ku taso ku buɗe min kofa ba? Ina hariyar nan ta tafi, ina Sadiya? Tambayanki nake ina Sadiya? Hello, ya kai ne mata? Na gano inda na basawin yake. Yanzu haka yana headquarter 'yan sanda. Me faru? To abunda ni ma har yanzu ban gano ba kenan. To,
ki ma ki zama careful. To shikenan. Good morning, sir. Morning. Ke, za mu da ta bayan nan, ta bayan nan. Ke, duba, ina son ki shiru. Mecece alaƙar ku da DJ da alhajin da aka kashe? Kawata ce. Ok, menene ya kawo ku garin Kaduna daga Kano? Zo gashin kawai mu ce. Na gane. Wato kun zo fatin kawo kusan daga Kano, nan Kaduna. A Kaduna wace unguwa take yarinyar? Malani. Yayi. To ita kuma Dija, kawata ku, me ya kai ta ɗakin alhajin da aka kashe su tare? Ban ma san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. To, na gane. Wallahi ba mu muka kashe ta ba. Kai ofisa, ɗauke wannan ka kai ta ciki. Wayo Allah na ina za ka kai ni. Wayo Allah na shiga uku da Allah ka yi haƙuri. Wayo Allah yaya. Wayo yaya na. Ke, mecece alaƙar ku da wacce aka kashe su tare da alhaji? Kawai mu ce tare muka zo da ita daga Kano. Ya, kawo ku ce. To menene ya kawo ku garin Kaduna? Mun zo fatin kawar mu ce. Ok, kun zo fatin kawo ku nan Kaduna. A Kaduna wace unguwa take da zama? A Malali take. Ok, yayi. To ita kawata ku me ya kai ta ɗakin alhajin da aka kashe su tare? Wallahi ba abin da na sani, ba abin da na sani. To, na gane. Shine sai kuka haɗa baki kuka zo kuka kashe ta ko kuka kashe su tare ko? Na ni ba in giza ba, ni ba ruwa na wallahi ba in giza ba yaya na. Kai. To, yanzu a hotel ɗin za ki iya tunowa suwaye da suwaye suka zo wurinku wanda kina iya tunanin za su iya aikata wannan abu? Mun kawayenmu ne kawai suka zo, wacce muka zo wurin fatinta sai wacce ta zo wadda muka yi faɗa da ita. Na gane. Wato akwai ƙawayenku guda biyu da suka zo. Sai kuma ita Bili ko? Da wace kai faɗa da ita? To, ‘yar wace unguwa ce? A hayin banki. Ok, officer. Yes, sir. A je a samu strong team. What I mean, go and apprehend them. Dukansu. Duk ‘yan matan na je a kamo su. Okay, sir. An gama, sir. Duniya a duniya ne.
sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center. Cibiyar da ta yi suna ta shahara wajen bijirowa tare da binciko ingantattun magunguna kamar matsala irin na ciwon jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon sanyi. Wannan cibiya ta yi gagarumin kokari wajen fitar da magani irin na hepatitis B ko kuma matsala na ciwon suga diabetes type 1 type 2. Wannan cibiya tamu muna ba da maganin da ya shafi bangaren ciwon koda. Wannan cibiya bata tsaya nan ba, cikin binciken da take yi ta binciko maganin da muke kira masturbation cleanser. Wannan magani namu da muka sawa suna masturbation cleanser mallakin cibiyar Annur ne. Magani ne da ke warkar da dukkanin wata matsala da dan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i maza da mata. Babban ofishin mu a cikin garin Kano yana nan anguwar Hotoro tsaniyar Boka daidai kwanar asibitin Galula. A cikin garin Funtuwa muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. A cikin garin Jalingo muna nan a Magwai bayan Aroma Restaurant. A cikin babban birnin Niamey muna nan a nan Ecole Lazare M nan bayan masallacin Tukur daga arewa kamar zaka tayya Ecole Al Maktoum. A cikin garin Agadez muna nan daidai Black Coca-Cola. A cikin garin Maradi muna nan a anguwar Zaria kusan Ecole Manyan Gobe. Idan aka je za a same mu a kowane lokaci akan kowace bukata. Wannan cibiya ta mu tana da lambobin yabo ta fannin cika alkawari wajen aika sakonnin magunguna da mutane suka siya a gurin mu a ko ina suke a fadin duniya. Shahararriyar makarantar nan wata ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCA degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road Kano. Ana samun su kullum daga safe zuwa yamma. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 0800-38-08-70. Gidan shan magani na Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah. Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan 9 zan yi aiki na tsawon sati 1 har zuwa ranar 22 ga watan 9 a nan sharaɗa phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano insha Allahu zan tafi jihar Bauchi cikin garin Bauchi inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 9 zuwa ranar 28 ga watan 9 zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu rabbi a nan fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa, za mu fara aiki ranar 30 ga watan 9 insha Allahu rabbi zuwa ranar 5 ga watan 10 insha Allahu rabbi a cikin garin Jimeta za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah. Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuke aiki wannan aiki ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana da baki daya. Allah ya sa ku buɗa baki da abin da kuka yi dauka na. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah dukkan amarin da ake ciki. Shi ne dai babban shawara da zan ba. Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa, za mu fara aiki ranar 8 ga watan 10 zuwa ranar 22 ga watan 10 za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INES office gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurin mu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. زام هذا عزيزة عبد الملك أوري. kina nufin ki ce ki ba ki amince ba? Alhamdulillah. Ban amince ba yayi mare kuma ba zan taba amincewa ba saboda ni tsakanina da kai ba soyayya bane ba shakuwa ne. Ka sa ranka cewa ba kai kaɗai bane. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Asin da asin. Asin da asin. Asin da asin soyayya da ke bangaje ba saboda maza jarin jiyan Hausa alo. Asin da asin soyayya da ke bangaje. Malam baka iya bada hakuri ba ne? Ya hakuri, wallahi ban ganki ba. Nan gaba idan za ka yi tafiya, ka ringa kallon gabanka. Dubi yadda ka zuba min da kaddu sai ka ce wani makaho. Ya hakuri. To me basi yake nufi? Dan uwan juna kenan. Dallawa dai. Asin da asin ra'ayin mu daya, hanta da jini kun gaba rabuwa. Haka za ya a duniya ne a duniya. Duk a tashi ku shiga da su. To yalla. Kuma, ku zama. Ku tashi ku shiga. Okay, that's all working on it. Yawwa, menene alaƙarki da Dija Margayya da Alhaji da aka shi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi labai ni ban san ta ba. Kawar ta ce wallahi labai. Ni kawai alaka nake da to. Menene ikawo ki hotel din da take? Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Yawwa, na tuna Dika ce ta kira ni. Yanzu dai ƙarya. Tana da san bada ƙarya. Sardaunan masu waya kenan. Allah ya sa alkhairi ake kullawa. Hello Billy. In faɗa miki yanzu muna cikin gari. Kuma kin san me? Da mutuniyar muka shigo. Sadiya mana. Muna Apes Hotel, Apes Grand Hotel. Ita ce mu zo. Sai in ce to bari in je in ganta mu gaisa daga nan shi da tsantsance rababin faran da suke cikin ɗakin na. Zo ka shiga da ita. Yalla bai. Wallahi. A gani nan. Ko gurin bed din ma wallahi ban je ba. Kawai haka hannu na. Ai kuna ganewa. Wallahi ko biro ban taba caka ba. Yalla bai zan iya zama a ƙasa. Stop. To ki sanar a officer. Yalla bai. Yalla bai. Wallahi mutum ya kirkice ni. Wallahi mutum ya kirkice ni ka kalla fuskata. Ba ni da hayaniya yalla bai. Yalla bai. To. Tambaye ki zan yi. Me gayya mai aiki. Uban taro ko? Ke ce uban daba. Sai dai kuma a cikin taron naki har da masu kisa. Kin gayyato masu kashe mutane. Allah bai. Kisa kuma?
me alakar ki da Dija wacce aka kashe tare da Alhaji? Allah bai, Dija ƙawata ce, kuma sannan muna ma'amala na ƙawayen da ita. An ce kun zo hotel ɗinsu, me ka ku hotel ɗin? Allah bai, mun zo hotel ɗinsu ne a matsayinsu na ƙawaye na kuma sannan baƙi na sun zo taro nawa. Shine muka zo mu duba inda suka sauka. Ƙawarku ta faɗa mana cewa ba ma shiri kuke da sosai. To shin rashin shirin ne i kawo har kuka sa ko kika sa a kashe su? Saboda ai an ce an gan ku tare da Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, akan me zan kashe ƙawata da ta taso daga wani gari ta zo taro na? Kuma yallaɓai wallahi ba ni na kashe su ba. Ba saurayi na bane, hasali ma ni ban san sun zo da kowa ba. Ban san sun zo da wani namiji ba. To ba ke kika kashe su ba sai kika sa aka kashe su. Ba yallaɓai, ya zan sa a kashe ƙawata. Okay. Officer, ka mayar mun da ita ciki, ka fito da ɗaya. I would like to ask you some questions, some few questions. Kuma, I just want you to tell me the truth. Da Allah. Karki mai wasa. Me yasa kuka kashe Dija da ita da wannan Alhaji? Me dalili? Baba, ai, oga, na rantse da Allah, wallahi ba mu kashe kowa. Ba zan taɓa iya kashe wani ba a rayuwa. Ba wai da take. An ce kun zo hotel ɗinsu har kun samu saɓani. A hotel ɗin nan wai da muka je? Kun je can hotel ɗin nasu kuma har kun samu saɓani, musamman ke sai kika faɗa shut up your mouth. Listen, ba wasa nake miki ba. Kin sanar ina ne? Wai har ke kike furta wai za ta gani. Dama ashe kisa za ki sa. Babanmu ai, ofisa, mun je hotel amma na rantse maka. Ba mu kisa da ni ban san komai ma akan kisan nan ba. Okay, yayi. Shine ku faɗa baki. Ko kashe su. La ilaha illallah. Wallahi tallahi ba. O dan Allah kai haƙuri. Ni ban ce. Zauna. Wato ni na zama ƙareci kenan. Ba za ka yi ƙarya ba, ai daga gidan ka ma kana da mutunci. Abin da na sani mun je taron birthday. Da muka je birthday nan aka gama lafiya. Aka gama lafiya da kisa? Wallahi mun yi kisa. Shiru, wata da hankali yake. Officer. Yes, sir. Ɗauke ta kamar da ita. Ranka shi daɗe bari ka ji. Wallahi tallahi ne aure ma zai duka wancan nan ba su ke yi. Aure zaki? Allah ya yarda. Officer, ɗauke ta da Allah ka shiga da ita. Kalle dan Allah dan annabi ka bar. Wallahi amma na sai da yana to. Manaja, bincikenmu gaba ɗaya kaf mun gama a list ɗin waɗanda suka kwana a hotel ɗinku. Amma sai dai mutum ɗaya ne muka gaza ganowa shin wane ne. Da Allah wane ne Alhaji Garba? Nawa aka baka da har za ka ci amanar hotel ɗin da kake aiki? Ka cike dakata. Ka cike wa mutum sunan ƙarya nawa aka ba? Wallahi ba abin da aka ba. Oh, na gane. Kyauta kai wannan duk aikin. Kawai kyauta ka masa haka. A'a, kawai dan alkhairi dai kawai yayi mun. Manaja, wai shin dama haka kuke gudanar da tsarin hotel ɗinku? Gaskiya ba ka muke gudanar da tsarin hotel ɗin ba.
kawai da ya biyo san zuciyar shi ne ya aikata haka. Ya biyo san zuciya a officer. Yes sir. A dukkan su after su waje aji. Dukkan su. Hello? Kaga na dawo yanzu nan daga biki ban ga Sadiya ba. Kuma gaskiya ina zargin Sadiya bata kwana a gidan nan ba. Kamar ya? Kamar ya bata kwana a gida ba? Okay, ina zuwa bari in kira. Okay, tau. Yawa Sada shi ana ta kiran wanda tun ɗazu. Whose phone is this? Nawa? Nawa ne. Wai kice? Yaya. Yaya. Ga muna an kawo police station. Wata ce aka kashe a inda muke. Usaina, a kamun shayi kaza. Hello mata. Mai gida ka dawo kenan? Na shigo gari. Wani aiki nake so ki mun yanzu da Allah. Daga nan zuwa dare ina son ki hada mun daga passport. Daga na lamba 1 zuwa lamba 7. Ina son ki hada mun su. Saboda ina sa ran za mu fita da su. Hada mun da nan ba nai. Mai gida nan ba sabin ba na faɗa maka yana hannun hukuma ba? Yana step CID fa. Yau kwanansa 2 kenan a can. Number 7 din fa da nake magana, Abala nake nufi. Number 7. Mata ki kwantar da hankalinki. Na gama da wannan lissafin in Allah da yau a gidansa zai kwana. Okay? Yanzu maganar da nake miki abinci nake ci na gama kan kes din zandira. Me gida. Na gama komai babu abin da ya rage. Me gida. Mata. Idan dai na lissafa daidai. Ina tunanin Allah ya
kamshi ne gidan turare inda ake. So ya kika gani ya an burge ki na kore ki ko nan shine shagon Mustapha Kamshi. Dazzala ma kike ka duba sai kin samu abin da yake. Duk wani nau'in turare dan ki kore na ma akwai yadda irin wannan abubuwa. Na burge ki ko ban burge ki ba? So kamar yadda kuke gani nan shine shagon Mustapha Kamshi wanda dukkanin wasu nau'ikan turarurruka na shafawa na tsinke na fesa kowanne cikin taimakon Allah muna samar da su da kuma nau'ikan abubuwan Islamic chemist ko ba haka bane ba in ga kece mai basa to komai muna da shi a nan gwaran haka duk wani kamfani da kuka san suna producing dan turarurruka muna kawo brand din su wanda suke makwabtaka da mu kamar Niger, Chad, Ghana da sauran gurare duka muna iya tura odan mu address din mu kuma mutanen da mazauna Kano ko kuma in ka shigo Kano kana zuwa kasuwar Kurmi duk girman Kurmi an san Ama Plaza. A Ama Plaza akwai number 30 to anan shagon mu yake kamar yacce ka gani ko me ka gani akwai amma babu wani abu in ka kira za a yi maka oda. A Mustapha Kamshi mun tanadar muku hanya mafi sauki da kayan ku zai isa gare ku ba tare da kun zo ba. Nambobin wayar da za a kira ko a turo sako message ko kuma WhatsApp Zabiya za ta tela kora musu. +234 8187 9213 49 ko kuma +234 70 67 23 96 44. tuna muna siyarwa. ya zo ya yi wata halifa mai kiri dar akwai mutum yanzu za a kawo ganda mu wanke malaba an goka sha wannan tunanin ba sanda na fito ka buga ni ba wannan da kuke gani shi ake kira da sanda fafin ko kuma abala fafin za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da suke cikin Najeriya ni na fi so na dau wanka mota a ce ta sha kumfa in za na zo mu sha hira sai na jira na dau kwalba shi jiki ya sha kamshi sai babban ofishin mu da ke kasuwar Sabon Gari Jambulo L9 sai kuma kananan reshikan mu da ke kasuwar Rombai da kuma kasuwar Kurmi ga kuma masu bukata waɗanda ba cikin garin Kano kuke ba tsari ɗai ko kuma Aerol za ku iya kiran ma waɗannan lambobi a duniya inda ranka dole za ka sha kallo a duniya
akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya a duniya.